Oh my God. Hey. Hey. When not okataka ta moto akoi. Samuani moto akasata. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kai. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah, a yanzu soja ya yadda mashin din sharuga, amma ba ruga yi ba. Allah muke tsoro. Wa'annan fa, ka san? Fasinja ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, janna mutane ke gudu. Wakan ba kyau. Najeriya ta lalace, wani irin guduwa? Kaga sojoji dukkansu sun zo guduwa sun dawo baya. A kwanciya suka yi, ba gudu suka yi ba. Baya, wallahi tallahi kaga motar. Wannan. Wannan waye mai motar nan? Ga wata jaka nan. Waye mai motar nan? Ga jaka nan. Ina za a dora? Wani? Ai ba a sani a nan aka gani. Eh? A bata a gurin. To. Kaga ga takalmi ga zane ga sunan dukkanin mutane ne. To. Kowa zai iya dawowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba network. Ba network. Ba kira. Ba kira. Sun sojojin mu Allah ya sa suna cikin asibitin doka din nan. Suna nan sun taru. Direba ka wannan direban nan wayar da mutum. Ina ke? Ta kina yana ta wani. Wani ne mai kin sai ta kawo ta kudin ta shiga ina.